Yau cikin yardar Allah, duk wanda take da suna Safiya ko kuma 'yarki ne take da suna Safiya, kina son ta sami dafa'i da jalabi a rayuwanta, ko ko a'a ke ne mai suna Safiyan kina so ki samu dafa'i da jalabi a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Imma kina kasuwanci domin samun ciniki da riba mai albarka, ko kuma babu kasuwancin, ana so a sami hanyar da za a samu jarin da za a fara kasuwanci, ko kuma ke mai suna Safiya budurwa ne ke ko bazawara ne, so yanda za a yi a samu mijin aure, ko kuma a'a akwai mijin ba zaman lafiya, yanda za a samu zaman lafiya, wannan hanyar za a bi. Alfarma Annabi da Alqur'ani za a ga an sami zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma riba mai tarin yawa. Idan ba lafiya kuma aka bi wannan hanyoyin za a samu lafiya cikin yardar Allah. Allah zai bayar da dafa'i da jalabi bi jahi sayyidil anam. Yanda za a yi wannan aiki, ko mai suna Safiyan da za ta yi wannan aiki, za mu yi bayani yanzu cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'u bi ihsani ila middin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawwa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan kafa tamu mai tarin albarka wadda take sanar da mu fa'ida na ayoyi na Alƙur'ani da kuma 'ya'yan itatuwa da iya gwargwado abinda Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore mana. Yau cikin yardar Allah, suna na Safiya mun narka shi. Gashi nan adadin suna na Safiya a ɓangaren abjada shine 185. 185 shine adadin suna Safiya. Idan mai suna Safiya tana so ta sami dafa'i, ma'ana kariya daga sharrin maƙiya, sharrin azzalumai da dukkanin wani sharri ko da na shaiɗanun aljanu ne, mai suna Safiya tana so ta samu kariya daga ɓangaren su. To wannan sunaye da aka fitar na su za ta lazimta insha Allahu ta'ala. Haka idan tana son mijin aure, duk irin abin da kike so a gurin Allah, duk girman wannan abun ko menene shi a gurin Allah kina buƙatar sa, to ki bi wannan hanyar. Farko a yi wa Annabi salati, sai ki ja wannan adadin sunayen. Gashi nan ya samadu, ya samadu, abun nufi da buƙata kenan. Ya fattahu, ya fattahu kuma ma'ana dai mai buɗawa, ko kuma to an dai san ya fattahu abin da ake nufi. So sannan kuma akwai ya Allahu, akwai ya hadi mai shiryarwa. To duk abin da mai wannan suna Safiya take bukata a gurin Allah, ta lazimci karanta wannan sunayen 185. Za ki iya haɗe su a jimla gaba ɗaya, za kuma ki iya rarraba su, ma'ana ya samadu, ya samadu, ya fattahu, ya fattahu, ya Allahu, ya Allahu, ya hadi, ya hadi. Misali za ki iya cewa ya samadu, ya fattahu, ya Allahu, ya hadi, ki haɗe a haka ki karanta 185, ko kuma ya samadu, ya samadu, ya samadu, ya samadu 185, ya fattahu, ya fattahu 185, ya Allahu, ya Allahu 185, ya hadi, ya hadi 185. Duk girman bukata, ban ce wai na rage wani abu ba, kowace irin bukata ne na duniya da lahira, idan kin lazimci wannan sunan ki roki Allah, za ki ga abin mamaki, za a ga ijaba. Waɗanda suke jarraba suna samun biyan bukata, muna yi muku fatan alkhairi kamar yadda kuke mana fatan alkhairi. Waɗanda kuma har yanzu ba mu zo kan sunayensu ba, da fatan za a yi mana haƙuri, a yi mana afuwa, muna nan zuwa insha Allahu ta'ala. A masu buƙatar magunguna kuma waɗanda muke ta tallatawa, to za a iya mana magana ta wasu insha Allah ta'ala. Da Allah akwai wasu 'yan uwa banda kamar yadda ne bayani a bidiyon baya, wasu ɗin ya dan samu matsala, so sun dan sisi magunguna kuma da ke ba mu saving number su ba, yanzu mun rasa number su. Da Allah idan sun bibiye mu a cikin wannan sirri, da fatan za su yi mana magana. Amma dai ba wannan ba, wasu alƙawarurrukan ne na daban muka yi magana tsakanin mu da ku. Da Allah da fatan za a mana magana ta WhatsApp din yanzu, alhamdulillah WhatsApp ya dawo, da fatan za a mana magana
domin mu ga mun ba kowa haƙƙinsa cikin yardar Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama da ikon haɗuwa da ijaba a dukkanin cikin ayyukanmu bijahi sayyidil anam. Sannan idan an yi addu'a, 'yan uwa masu albarka, mu ma a rinƙa saka mu addu'a, da mu da masu buƙatar addu'a a ɓangarorinmu. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. A nan nake so za mu tsaya insha Allahu ta'ala. Haza wassalam, na bar ku lafiya, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a karo na gaba. Bisalam.